Najeriya muna cikin mawuyacin hali. Yankin arewa cikin Najeriya muna cikin mawuyacin hali. Mutan arewa ƙasar Najeriya muna cikin mawuyacin hali. Allah ka taimaki 'yan Najeriya muna cikin mawuyacin hali. Ilahi sarki mai wahadaniya, sunan kafar kwallon mara gaba daya. Koyaushe sai na furta shi in biya, cire mu rudani da hayaniya. Albarkacin manzo mai gaskiya, duk kuskuren mu Allah ka yafiya. Tsira da dawa ma'aiki abun biya, ale kasa da sahabbai mazan jiya. Da duk masoyan manzo na duniya, da lahira Allah baki daya. Ga wata yar waka yanzu zan biya, kalubalen da muke ciki tun jiya. Yankin arewa mutan Najeriya muna cikin matsala matsananciya. Wallahi mun dade muna shan wuya, wai sabanmu ne ko ƙarshen duniya. Allah muna tuba rabbi tausaya, ka gyara al'amuran mu gaba daya. A da muna jin daɗin duniya, da shekarun da suka yi wa shudiya. A baya-baya muna yin dariya, muna ta jin daɗi Najeriya. Muna nishaɗi san ba hayaniya, abinci har sutura ba mu shan wuya. Daga shekarar 2000 da gomiya, shekarar mutuwar shugaban mujan wuya. Umar Musa 'yar Arewa mazan jiya, mai kwadirin alkhairi da gaskiya. Najeriya ta koka gaba daya, kudu arewa mun yi jimamiya.